ku fara danna subscribe domin samun bidiyo mu idan mun daura, sannan ku danna kararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 6 tare da ni admin nan daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. A yau kuma za mu waiwai wata tambaya ce da aka turo mana, inda wata mata take tambaya me fassarar mafarkin zuma. To za mu fara ne da fassarar mafarkin kudan zuma kafin mu zo kan ruwan zuma. Idan muka leka babban littafin tafsirin mafarki, wato tafsirul ahlam na Ibn Sirin, Ibn Sirin cewa yayi, idan mace wacce bata da aure tayi mafarkin kudan zuma da yawa sun zo kusa da ita, to wannan mafarkin nata yana nuna cewa akwai al'amura da yawa na alkhairi da suke gabatowa gare ta. Idan kuma mace mara aure tayi mafarkin kudajen zuma sun zo suna harbinta, to wannan mafarki yana nuna cewa akwai wasu muhimman abubuwa da ta sa a gaba take so ta yi nasara a kai, kuma za ta yi nasara a cikin wasu kwanaki masu zuwa in Allah ya yarda. Saboda haka idan mace mara aure tayi mafarkin taga kudan zuma, to gabaki daya fassarar mafarkin zai zama alheri ne da jin daɗi a rayuwarta ta gaba. Haka kuma idan mace mai aure ita ma tayi mafarkin taga kudan zuma, to wannan mafarkin nata yana nuna cewa akwai al'amura da yawa na alheri da za su same ta da jin daɗin rayuwa a nan gaba. Idan kuma matar aure tayi mafarkin cewa ga kudajen zuma nan sun zo sun harbe ta, ko kuma in ce ga kudan zuma nan ya harbe ta, to alama ce da take nuna cewa akwai abubuwa na alheri da ta sa a gaba take so ta cimma na alheri, kuma wa'inda Allah zai biya mata buƙatar su a nan kusa. Idan kuma mace tayi mafarkin taga kudajen zuma sun zo suna kewaye inda take ba tare da sun cutar da ita ba, tana cikin farin ciki, to shi ma dai alama ne na Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta ta da abubuwa na alkhairi masu yawa. Haka ko da namiji ne yayi mafarki cewa ga kudajen zuma nan da yawa sun zo suna kewaya shi, to alama ce da take nuna cewa arziki ne da rayuwa mai kyau. Kuma idan kudajen zuman suka zo da yawa, to yawansu yana nuna yawan arzikin da za a samu. Idan kuma mace wacce aka sake ta tayi mafarkin kudan zuma, to alama ne da take nuna cewa akwai wani mutumin kirki da zai zo ya nemi aurenta a nan gaba. Idan kuma mace wacce aka sake ta tayi mafarkin kudajen zuma sun zo sun harbe ta, to alama ne da take nuna cewa akwai matsaloli da yawa a gabanta, kuma in Allah ya so ya yarda ta kusa ta warware waɗannan matsalolin gaba ɗaya ta zo ta yi nasara. Idan kuma mace wacce aka sake ta tayi mafarkin kudajen zuma sun zo da yawa, to wannan mafarkin yana nuna cewa shi ma dai alheri ne da jin daɗin rayuwa zai same ta a nan gaba a rayuwarta. Malamai da yawa da suke fassarar mafarki gabaki ɗaya sun nuna cewa duk wani mutum da ya yi mafarkin kudan zuma, shi kaɗai mafarkin kudan zuman cewa a mafarki ga kudan zuma nan ya zo wajensa, ko kuma a cikin mafarkin ya yi mafarkin cewa ga kudan zuma nan ya zo wajensa shi da wani, to gabaki ɗaya malaman fassarar mafarki sun tafi akan cewa alheri ne zai samu wannan mutum, ko kuma alkhairi ne zai same su gaba ɗaya. Idan kuma namiji ya yi mafarkin kudan zuma sun zo sun kewaye shi, to wannan mafarkin nasa yana nuna cewa shi wanda ya yi mafarkin idan kansa ya gani a cikin mafarkin ko wani mutum daban ya gani, to alheri zai zo ya same shi wanda ya yi mafarkin, ko kuma alheri zai zo ya samu shi wancan inda aka gani a cikin mafarkin, ba tare bayan ya yi wani ɗan aiki wanda yake kaɗan alherin zai zo ya same shi. Idan mutum ya yi mafarkin ga kudajen zuma nan sun zo sun taru yana kallonsa yana jin daɗi, to alama ce da take nuna cewa alheri zai same shi wanda ya yi mafarkin.
idan namiji ya yi mafarkin cewa ya ga kudan zuma a cikin mafarki, to wannan mafarki nasa yana nuna cewa zai samu aiki ko kuma zai samu aure a nan kusa-kusa. Idan kuma mai ciki ce ta yi mafarkin kudajen zuma, to alama ne da Allah da take nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai bata ‘ya’ya masu alheri. Don haka mafarkin kudan zuma a wajen mace mai ciki yana nuna cewa za ta samu rayuwa mai kyau tare da ‘ya’yan da za ta haifa da izinin Allah. Mafarkin kudan zuma yana nuna cewa akwai wani abu da mutum yake buri kuma yake so ya same shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta wannan mutumin da wannan abun a nan kusa. Haka ma idan saurayi ne ya yi mafarkin kudan zuma, to shi ma dai yana nuna cewa zai samu aiki ko kuma zai yi aure. Idan kuma saurayi ya yi mafarkin ya ga kudajen zuma ga su nan sun zo suna birge shi, sai kuma kawai ya ga sun fara harbinsa, to alama ce da take nuna cewa akwai wasu abubuwa da baya so ya fuskance su, to zai zo ya fuskance su duk da baya so. Sannan kuma in ya fuskance su zai samu nasara, domin fuskantar su ita kadai ce mafita a gare shi. Wanda kuma ya yi mafarkin cewa ga kudin zuma nan sun zo sun masa fata-fata, to alama ce da take nuna cewa zai haɗu da wasu matsaloli amma kuma zai yi nasara, sannan ya samu alkhairai masu yawa. Wanda ya yi mafarki ya mallaki wata tururuwa, kuma gashi nan tururuwar tana birge shi, to alama ne da take nuna cewa zai samu wata dama mai kyau a rayuwarsa a nan kusa. To haka ma wanda ya yi mafarkin kudan zuma, idan mutum ya yi mafarkin ya mallaki kudan zuma, to shi ma dai yana nuna cewa alherai ne masu yawa za su faru. Idan kuma mutum ya yi mafarkin yana tsoron kudan zuma, a cikin mafarkin ya yi mafarkin gashi nan yana tsoron kudan zuma, to alama ce da take nuna cewa akwai wasu ayyuka da yake tsoron ya aikata su, kuma waɗannan ayyukan idan ya yi su zai samu alkhairi da yawa. Daga ƙarshe ina so in sanar da jama'a cewa shi mafarki ko da daddare mutum ya yi, ko da rana, ko da yamma, dukkan ma'ana su ɗaya, babu wani bambanci tsakanin mafarkin dare ko na rana ko na yamma. Duk da dai akwai wasu hadisai waɗanda ban tsaya na gama tantance ingancinsu ba, waɗanda suka nuna cewa shi mafarki duka gaskiya ne, amma mafarkin da aka yi shi gab da ketowal alfijir, to wannan mafarki shi ne ya fi zama mafi gaskiya a cikinsu. Ku kasance da tasharmu ta gidan tara daga nan YouTube domin samun bidiyo mai idan mun ɗaura. Mun gode, mu kasance a darasi na gaba.